irin yadda muke aure dai a nan a lokacin ban kai in yi aure ba gaskiya, kuma in fact a lokacin ko kula ma layin ma da za a ce akan mace ne ma bai ma ɗauko ba. Sa'annan abin da ya faru shi ya tabbatar da cewa idan da mace ko kuma dan ina soyayya da wata ne, so wataƙila za a yi amfani da soyayyar wajen jawo ni har a yi min wannan abin. Haka ko da za a kira ni ba da abin da ya shafi soyayyar, da sana'a ta kawai aka yi amfani. Ba kake zargi na mutu kuma shi? Allah masani. Baka san kowa ya? Wallahi. Har yanzu? Sosai. Da abin ya faru? Na'am. Ya kaji a ranka? To,